An kori Janar TCHIANI daga gidan gwamnatin ƙasar Nijar kuma an dawo da Muhammad BAZOUM kan karagar shi ta mulki. Sojoji za su bar ƙasar Nijar ba don suna so ba. Sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara tare da mawaƙi Hamisu inda a yanzu wayannan shahararrun mawaƙa suka haɗu suka saki wannan waƙa. A jiya dai da misalin karfe 8:30 na dare wayannan mawaƙa suka haɗu suka saki wannan waƙa. Tabbas wannan al'amari ya matuƙar tashin hankalin jama'a da dama kuma ya ba mutane mamaki. A gefe kuma bayan Muhammad BAZOUM ya koma gidan gwamnatin shi na Nijar ya kira mawaƙi Dauda Kahutu Rarara inda ya masa gagarumar kyauta wacce ma ba za ta iya lissafuwa ba. A gefe kuma shahararren ɗayan mawaƙin Kano ɗin wato Nura M Inuwa ya ce zai ci gaba da taya mawaƙi Dauda Kahutu Rarara waƙa domin su ci gaba da yin waƙa tare. Inda a yanzu Dauda Kahutu Rarara ya yi wata sabuwar sanarwa akan cewa za su ƙara yi wa Muhammad BAZOUM sabuwar waƙa saboda ya koma kan karagar shi ta mulki. Dauda Kahutu Rarara dai ya ce nan da kwana 2 masu zuwa zai ƙara yi masa sabuwar waƙa ita kuma mai taken BAZOUM ɗan amana kuma ba za ka taɓa barin gidan gwamnati ba. Inda a yanzu Janar TCHIANI ya tuna irin kyautar da yawa Dauda Kahutu Rarara a lokacin da ya masa waƙa, amma a yanzu ya watsa masa ƙasa a ido. Tabbas Dauda Kahutu Rarara ya cika butulu kuma shi kawai kuɗi yake bi yake yin waƙa. Janar TCHIANI ya ce zai fita daga Nijar amma duk rintsi duk wuya wata ran dole zai dawo. Kuma idan ya dawo sai ya ɗauki fansa, ƙarshe ma ya ce zai kashe Muhammad BAZOUM. Wannan alamu ne da suke nuni akan cewa Janar TCHIANI har yanzu bai yi saranda ba. An aiko wata takarda daga ƙasar Rusiya wacce take nuni akan cewa Janar TCHIANI zai haɗa kai da shugaban ƙasar Rusiya domin su kawo mummunan farmaki zuwa ƙasar Nijar. A cikin wannan waƙa dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara an ji yana cewa BAZOUM ya dawo kuma ba zai taɓa barin gidan gwamnatin Nijar ba. Inda a yanzu ƙungiyar ECOWAS ta aika zazzafan saƙo zuwa ƙasar, wanda wannan saƙo yake nuni akan cewa ƙungiyar ECOWAS ita fa a shirye take har yanzu domin ganin ta taimaka wa Muhammad BAZOUM. Haka zalika Muhammad BAZOUM bayan ya koma gidan gwamnatinsu na Nijar ya haɗa gagarumar ƙungiya wacce zai dinga amfani da ita wajen kai farmaki zuwa ƙasashen da suka ce za su kawo mai farmaki. Haka zalika ya haɗa jiragen yaƙi waɗanda za su dinga kai farmaki masu amfani da kwamfuta. Wannan shine abin da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya faɗi a cikin wannan waƙa. Ba tare da ɓata lokaci ba, anan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke ɗauke da shi. Kar dai a manta idan wannan ya kasance shine shigo ku ta farko wannan channel ɗin, a daure a danna subscribe sannan a yi mana alamar ƙararrawar sanarwa domin hakan ne zai ba ku damar ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 New. Domin samun ingantattun shirye-shiryenmu, Zamani TV 24 New tashar al'umma.